Assalamu alaikum jama'a abuta wannan ga tasha ta mu ta YouTube channel mai suna Masoya TV. Barkamu da warhaka kuma barkamu da sake saduwa da ku yanzu a ci gaban ga tafiyar labarin ga littafin Amarya. Yanzu ga ci gaban ga tafiyar labarin ga littafin daga inda muka sai a shirin mu da ya gabata. Amma kafin na muna buƙatar idan a yanzu ne ka fara ji ko sauraron ga wannan labarai a wannan tasha, to ka danna alamar kararrawa tare da yi mana subscribe domin ci gaba da samun dukkanin sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Yanzu dai ga ci gaban labarin a inda muka tsaya. Taurin kai gare shi ta yadda ba ta tsammani, ta lura ba zai barta ta tafi gida ba har sai ta masa maganar Amarya, tunda hakan yake so kowa za ta faɗa masa. A makonnin baya ta fara magana bayan dogon shiru da ta yi. A makonnin baya na haɗu da wata mata a bakin kogi, kallon ta yi da alamar da ta ci gaba yana saurare. Ta ce min sunanta Amarya kuma tana son mu zama kawaye. Ta ce min a kusa da gidanmu gidansu yake. Haɗuwa ce ta bazata da ta ɗan girgiza ni. A ranar nan kafin ta tafiya ta bar gyalanta a kusa da ni, na yi tunanin komance shi ta yi. Na yanke shawarar kai mata shi gidansu kamar yadda ta kwatanta mini. Na haɗu da mami, wata ƙawar mahaifiyata da nake tunanin ita ce mahaifiyar Amarya, amma matar ta ce min tana da 'ya kuma ta rasu shekarun baya. Ban fahimci komai ba, duk na ruɗiya ita ma haka. Lokacin da ta nuna mini hoton 'yarta Aisha, na ga ita ce wacce na da ita a bakin kogi. Kamal dai bai ce komai ba, sauraron ta dai yake yi a tsanake. Kuma dai ya girgiza da jin labarin to jikinsa bai nuna ba, fuskarsa babu wani alamu, har Zahra ta ji tsoron kar a ce bai yarda da labarin ta ba, amma duk da haka ta ci gaba da bashi labari. Tun daga ranar na fara gane-gane da jin abubuwa, na daina bacci ko kuma koda na yi barcin ma sai mu gama farkai. Ban baiwa kaina wahala ba wajen yarda cewa halin da na shiga yana da nasaba da haɗuwata da wannan matar. Ban yi kuskure ba, domin bayan wasu kwanaki ina bacci, wata mata ta bayyanar min nan na gane aljana ce take son shiga jikina. Ta ce min tana son taimako na ne. Kika ce mace ce da kamar waya. Tun daga wannan ranar na fara canza halaye da shiga ta. Ina jinta a jikina kuma tana sanya na abubuwan da ba na bukatar yi. Ban san me zan yi ba dan na fita daga wannan ukubar. Har tunani na ma ita take controlling dinsa. Idan ta fita daga jikina ma ina ji, ina tunani da duka abin da take yi. Sai dai tun jiya na kasa tuna komai, kuma hakan na damuna. Ban san me take iya aikatawa ba nan gaba. Yanzu haka ina tunanin yadda zan yi na nemi afuwa a gurin Mr. Ammara da budurwar shi. Ke kuma babu abin da kika yi? Kika barta duk tana yin wannan? To ai ban san yadda zan yi na rabu da ita bane. Ina tsoron ta cutar da dangina. Lokacin da take min magana na tabbatar ba za ta rabu da ni ba ta sauki. Ki daina nuna mata kina jin tsoronta. Bai dace ta dinga gallaza mu rayuwar ki ba. Ki daina bata wannan damar rawo. Wa kika faɗa mu wannan zancen kuma kina karatun Alkur'ani mai girma? Ba wanda na faɗa wa bayan kai. Duk lokacin da nake so in ɗauko da niyyar karantawa sai in ji na kasa. Ina jin ba zan taɓa fita daga wannan tashin hankalin ba. Da farko abin da ya shafi ɗan uwana, ina baki shawara da kar ki faɗa masa komai yanzu. Ki bari har komai ya laɓa. Kuma ya kamata ki faɗa wa iyayenki, ba karaman abu bane ya ke faruwa da ke. Ba za ki iya yin komai ba ke kaɗai. Kina cewa ba za ki faɗa wa kowa ba saboda kar ki sa suwa a matsala, amma rashin faɗar shi zai haifar musu da masifu da yawa, domin ba wanda zai iya taimakon ki yi maganar da iyayenki. Ni kuma bangare na zan nemi ƙarin bayani daga gun malamai, kuma zan kokarta ganin na taimaka miki. Ka yarda da ni kenan? Zahra ta tambaye shi. Zahra, aljannu suna rayuwa a cikinmu, ba ma ganin su amma suna tare da mu. Akwai na ƙwarai haka kuma akwai ɓata gari, su ma suna bauta wa Allah kamar mu. Shiga cikin mutane yana daga cikin zunuban da aka hane su yi, amma suna yin sabo kamar yadda muke yi. Gyaɗa kai Zahra ta yi alamar gamsuwa. Don haka ki tashi tsaye, kar ki bari ta rinjaye rayuwarki ba ta da wannan 'yancin. Na gode da saurare na kuma da yarda da ni da kai. Wannan ne karan farko da ne maganar kuma na ji daɗi sosai. Ba komai, yanzu zan iya kai ki gida. Ki yi amfani da wannan damar ki sanar da mahaifanki. Allah kaɗai ya san abin da wannan amaryar take iya yi. Mafi akasari aljani ne ke shiga jikin mutum, suna iya yin su ganin sun ɓoye kansu a cikin jikin don kar a kora su. Amma a nan bayan aljana ce mace tana komai ganin ta bayyana kanta. Zan yi bincike mai yawa akan wannan, amma kafin nan ki yi magana da iyayenki. Ok, na gode sosai, ta ce mashi. Shikenan mu je kai ki gida. Ban sanya zan yi ba na mayarwa da kanwarka a bayarta. Kunya nake ji na koma gidanku a bayan abin da Amarya ta yi. Kina iya rike ta, ya ce mata. Kar ki damu. Ba zan, sai sauri ya katse ta ce.
karki wani dogon zance, ki ɗauka zan siyo mata wasu. A gidan su Zahara kuwa hankalin mama ya tashi ya ganin Zahara bata dawo gida ba. Jiya bata ganta a cikin jan rigar nan ba, jikinta bai bata ba, amma ganin kamar yar tata tana cikin farin ciki sai ya bata yi magana ba. Amma yanzu ganin ba labarin ta fara da na sanin barin ta da ta yi ta fita. Ko kiran 'yan sanda muke yi, ta cewa Abba da ke faman duba takardunsa tun ɗazu. Kina tayar da hankalinki sosai ya Asiya, na tabbatar duk inda take a cikin koshin lafiya take. Ba san ta yaya kake ba har ka iya zaunawa haka. Cewa ta za ta je wajen walima ba wai za ta kwana a can ba. Mu bari har zuwa yamma idan bata dawo ba sai mu je mu sanar da 'yan sanda. Abinda ya faɗi kenan shi mahaifin nata. Kwankwasa kofar gida suka je ana yi. Kin gani? Na tabbatar ita ce ta dawo, cewar Abba. Tashi mama ta je ta duba mai kwankwasawa, hankalinta ne ya ƙara tashi ya ganin ba Zahara din bace, wani mutum ne da bata san shi ba. Assalamu alaikum, cewar mutumin. Wa alaikum salam, mama ta amsa mishi. Da Allah ko Zahara Usman na ciki? Ya tambaya. Cikin rashin yarda mama ta yanke shawarar kiran mijinta. Tambayar kanta take ya me kuma wannan tsohon mutumin ke nema wajen yarta? Mijin nata ya karaso bayan wasu 'yan mintuna suka ci gaba da magana da bakon. Zahara bata nan. Ko lafiya kake son ganinta? Ko zan iya shigowa, ina son mai magana, in ji mutum. Bayan dogon nazari da Abba ya yi, daga ƙarshe ya yi wa bakon iso zuwa cikin falon. Mahaifiyar Zahara ta kawo masa abin sha. Sunana Malam Shehu, cewar shi. Na zo ne daga ƙauyen na zo nan ne saboda yarku Zahara, kuma na yi iya sauri na ganin na zo na ceci yarku. Ka cece ta daga me? Cewar mahaifin Zahara. Kan me kake magana? Yarku Zahara tana fama da shafar aljanu. Kallon juna mama da Abba suka yi tsawon sati biyu kenan mama na yi wa Abba maganar amma ya ki yarda. Gashewa wani mutum ya tabbatar musu, duk da haka dai mama za ta so ta jiya ta yaya Zahara ta game da aljanu. Ni babban malami ne a ƙauyen aljanar da ke jikin yar kuwa sunanta Amariya. Na san ta saboda ta zauna da dadewa a ƙauyen mu, kuma ta haifar da masifu da dama. Na shiga neman ta tsawon watanni, sai yanzu aljannin da ke taimaka min suka kawo ni nan gidanku. A cewar suwa tana cikin jikin yarku. Zahara tana dab da shiga halin da 'yan matan da Amariya ta kashe a ƙauyen mu suka shiga. Na zo nan ne dan kawo ƙarshen ta da taimakon ku da taimakon yarku. Ko zan iya magana da mai ɗaki na 'yan mintuna? Cewar Abba. Shi kuwa Malam Shehu sai ce ba damuwa. Ban bayan Abba mama ta ya zo a cikin kicin. Biya sake ka yi don ya so ya faɗa min wannan shirman? Kana tunanin zan iya yin hakan? Ta tambaye shi. Tuni musulmi ne, amma ba yanda za a yi in kama karerayen wannan mutumin. Ba karerai ba ne, ba abin za ba ya san sunan Zahara, kuma ya zo ya faɗa mana abin da na fi gudu a yanzu nan. Sauƙi gare shi yanzu a samun sunan mutum, cewar Abba. Ni na yarda da zancen shi, kuma san saurare shi da abin da ya zo, in ji matar Abba mahaifiyar Zahara take faɗi. A can bangaren Zahara kuwa godiya ta yi wa Kamala ta sauka daga motar bayan ya kawo ta unguwarsu. Ki yanda na faɗa maki, za mu sake haɗuwa bayan kwana biyu insha Allahu. Ok, na gode, in ji Zahara ta yi mishi godiya. Tsayawa ta yi hare ta da motar kafin ta juya ta tattara zuwa gidansu. Ta nemi da ya ajiye ta nesa da gidan saboda tana tsoron kar iyayenta sai zaton wani abu, ganin ta sauko daga cikin motar wani. Gashi ya bata san me za ta ce ba na kin kwananta a gida. To ina ga kuma an ga wani ya sauke ta a mota. Duk da haka ta tattara kuzarinta ta kwankwasa kofar gidan. Mama ce ta buɗe mata kofa. Da tsananin mamaki mama ke kallanta, ganin ta sanye da abaya. Mama ke haƙuri da rashin dawowa ta gida jiya. Zahara ta fara ba ta haƙuri a lokacin kafin mama ta yi magana. Zan yi miki bayanin komai, in ji Zahara. Lafiyar ki kawai nake son ji, in ji mama. Gyaɗa kai ya Zahara ta yi, sai mama ta ce, za mu yi maganar daga baya, yanzu akwai wani abu mai muhimmanci da nake son mu yi, zo mu je. Rufe kofar Zahara ta yi, ta bi bayan mama zuwa cikin falo, gaishe da Abba ta da kuma bakon shi. Zaunawa ta yi a kusa da mama. Zahara, tsohon ya kira sunanta. Tun daga ta ina tunanin za mu je mu fara aikin, tsohon ya sake faɗa. Kallon mama da ta kama mata hannuwa Zahara ta yi. Akwai aljina a tare da ke yata, ya kamata mu yi wani abin kafin lokaci ya ƙure, cewar mama. Mamaki ya Zahara take yi ta yaya suka sani, amma ganin wannan tsohon yasa ta ce shi ne zai faɗa masu. Amarya tana da ƙarfi sosai, ta gudu ko da ta ji alamun ina nan, ta san ina nan ashe yasa ta gudu, amma dole na maido ta da ƙarfi a jikinki domin na kama ta. Ki kwantar da hankalinki, komai zai wuce. Zan iya bakin kokari na ganin ba ta sake cutar da wani ba. Zan fidda ta daga rayuwarki dan ki samu
yin rayuwa mai kyau. Abba tashi yayya ya bar musu falon. Zara kuwa ta yi wa mama kallon tambaya. Karki damu, abban ki zai ga sauyi a tattare da ke. Ni na yarda da wannan mutumin kuma na san zai taimake ki. In shi mama ta faɗi mata. Idan kun shirya muna iya tafiya. Zuwa ina? Zara ta tambayi tsohon a karan farko da ta buɗe bakinta. A makabarta mana, a nan za a yi aikin. Amara bai daina neman Salma a kowane lungu da sako na garin ba. Haka bai daina kiran wayar ta ba da ko da yaushe ake ce masa kashe take. Har ƙawarta Khadija ba ta samun ta a waya. Wani lamarin ba karamin tare masa da hankali yayi ba. Bai san me zai yi ba ko ina zai same ta ba. Gashi gobe sai koma kamfani. Bai san kowa zai iya ajiye hankalinsa ya aikin ba. Kafin ya ce zai aure ta sai da ya faɗa mata shi bai damu da abin da ta yi a baya ba, kuma har yanzu hakan yake tunani. Ya haɗu da ita ya fara soyayya da ita ta dalilin son da yake mata. Dawa ma ya yi santa lokacin da ta bashi labarin rayuwar da ta yi a baya. Ta yi kurakure amma kuma ta tuba ta daina, kuma Allah na son masu tuba. Bai san taya mahaifiyar shi ta yi wajen gano wannan sirrin da ya ɓoye a ƙasan zuciyarsa ba. Hakan bai san ko Salma za ta yarda idan ya faɗa mata bai da alaka da abin da mahaifiyar shi ta yi mata ba, kuma zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya dawo da ita. Bai taɓa ƙaunar wata ƴa mace ba kamar yadda yake ƙaunar ta, kuma zai iya shiga mawuyacin hali idan ya rasa ta. Mahaifiyarsa ce ya bayan da za a yi iya saba mata, amma tana sa masa matsiya ba kamar dan uwansa ba. Shi ma yana son yin gidan kansa ya koma kamar Kamal, amma ba zai iya barin mahaifiyarsu ita kadai ba. Mahaifinsu mai yawan tafiye-tafiye ne, ita kuwa momiya ta daina aiki, kullum tana gida. Dama a cikin kannanta wata ta bata rikon yarta Hanifa, wacce take a yanzu tamkar kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya a gare su. Ba zai iya tafiya ya bar su kadai ba a gidan. Wannan ne yasa ya tsaya, amma yana ganin hakan ya kusa zuwa ƙarshe. Yanke shawarar neman taimakon yayinsa Kamal ya yi, domin yana da hanyoyi da dama a wajen manyan mutane. Watakila ya iya samo masa private detective da zai ya nemo masa inda take. Bai yarda da 'yan sanda ba, za su bata masa lokaci ne daga ƙarshe ya su ce babu abin da za su iya yi akan batanta. A cikin motarsa kokarin kiran Kamal yake yi, amma abin ya gagara, wato baya ɗauka. Wasu 'yan mintuna sai gashi ya sake kiran shi. Hello? Kamal ya fara magana. Hello bro, ya kake? I really need you. Ina matukar bukatar ka. Kana ina ne yanzu? Ina gida, zaka zo ne? Ya bashi amsa kafin ya juya motarsa zuwa hanyar gidan Kamal. Lokacin da Amara ya karaso gidan, ya tar da Kamal yana cikin fentin wani zane. Salma ta bata, na kasa samun ta a waya, kuma na duba ko ina ban ganta ba, hankali na iya tashi. Bata kira ka ba? Aje brush na zanen yayi, sannan sai ya juyo yana fuskantar Ammar. Ka je gidansa ne? Ban sake ganin ta ba tun lokacin da ka ce na kai Zahara, cewar Kamal. Ya Zaharan take ban ce na ganta ba, duk wannan abin da ke faruwa. Mun ta gano wasu abubuwa kan Salma, kuma hakan ba karamin ta da kuraye ba, saboda hakan ne ma taɓata. Ni wallahi ban san abin yi ba. Ka tambayi Khadija? Ka je gidansu? Ko kiran 'yan sanda muke yi? Na duba ko ina na faɗa maka, kuma ba na son saka 'yan sanda a wannan lamarin. Na so nan ne ina son kai min wani taimako. Taimako? Zan iya taimaka maka wajen neman ta, amma ba ni da masaniya ko kaɗan akan inda take. A'a, ina son ka taimaka min ne wajen samun private detective. Kana tunanin ta ɓace da gaske? Ba za mu iya jira na ƙarin waɗansu kwana ɗaya ba? Ina da tabbacin tana sani nesa da duk wannan ne na wani lokaci. Ina ganin ka daina daga hankalin naka. Rashin ganinta yana da alaka da abin da ka faɗa min yanzu. Wallahi bro, ni ban san me zan yi ba yanzu.